ɗan Najeriya wato abin fa ya riga ya rikice nahiyar nan namu. To abin ina gaya maka abin naira 20 yanzu ya zama naira 30, abin 100 ya koma 300, abin 300 yanzu ya koma 600. Kai ina gaya ma magana amma sannan ka ya ji wannan dalla da ka ta dalla an dalla gafa dalla ya muna zaune lafiya muna magana rayuwar duniya zaka zo kana mana wani magana yan siyasa za ku kunna mana wa'annan mayaudarin mutanen wanda ba ta mu suke ba tausayin al'umma suke ba ta jama'a suke ba zaka zo kunna mana wa'annan mutanen haba dan gwani haba dan Najeriya baka da labari ne wannan siyasa ta bana ta matasa ne masu jini a jika masu jini a jika ne wa baka labarin Kabiru Yakubu jarumi wai jarumi ni ma jarumi ne kaga yan wata jarinta jarumi ne na ga wannan jarinta sa jarumi ne gwarzo ne ga sanin ya kamata mai san al'umma wannan guduma da ka gani yana kauna al'umma sosai to ina gunmu da shi waye shi kana dan Najeriya bai ka san shi ba wani jarumi da na sani dan Najeriya ba wani jarumi da na sani to kankat dungurungum abin da za yi faru shine ku biyo mu je ka gani mai danka mu gane mawa la ilaha illa huwa in ka nuna mana bakin mayo dari in muka fara jibgan ka dan gwari wallahi sai mun mai da kai cikin daji ba dai da bishi ka zo da dariya zaka da Allah dan Najeriya zuwa ɗaya zan masa wallahi inda malamai sana da wawan karabure ya kare giwa uwa uba matasa to kama su taimakon gangawa inda dai kana musu jari kai kama iyaye ka so ka gani farko ban ka kanna mana gashi gashi ka gani shine wannan shine gashi kana gani na'am kaga tafiya ai ina nan alƙur'an da inda kuka tafi kun dawo ina nan ai ko kuna bai taba shi Allah wallahi wato Aliyu na haidar ya zo ya tsara baitin girma ka kai ana labarinsa ko kule ku ce nasara kansa alaji na jigewa ka kai a ce nasara kansa mu yanzu a cikin wannan gunduma tamu shine kawai ya cancanta ba wani mahaluki da zai zo mu sake wani abu a zamanin nan na yanzu mun dade ana shan mu basilla dan haka yanzu cancanta zamu kuma mun gama samun cancantar mu Dan gwari, wai me ya faru ne kun zo gaba ɗaya kun burkita mana gari a guje haka kamar tashin hankali. wala ni ma bai sha abin da na yi gudu ba na gashi na gudu na yi bi Dan Najeriya, me yake faruwa haka ka zo ka burkita mana jama'ar gari gaba ɗaya a guje haka mun biyo ka hankali a fusace haka. a ranka da ba wani abu ne ranka dade da dan gwari ne ya kai ni ya nuna mun fuskar jarumi ka gane to abin da yake gaya mun na da ta ba haka bane da na hawo da zabe gaba daya to da dan gwari je nuna mun jarumi to mota ta ina yana can ƙarƙashin adaka shine da dinga gudu ban sani ba ko ya zo ya abun nan dama shine kana gudu saboda wannan jarumi ne wa daga madama babban jarumi ne gozo misal jama'a misal al'umma ai ranka ya dade wannan da shine zan yi zabe domin in tabbatar da jarumi ya kai ga gaci ga abun da na kudurta a zuciyata Allah ya taya mu Daman ku saboda jarumi shine kuke ta wannan gudu haka? Ba mun dade da yin jarumi dama. Jarumi shine namu shi muka tsaya a cancanta a gunduma ta gabaki daya. To me yasa sai yanzu ku zo ku tayar mai da hankali? Ai da kun sanar mun cancanta ba haka ba. gaskiya ne gaskiya ne Allah ya taya mu Allah ya maka albarka. In Allah ya da muna tare da jarumi. Amin amin. Muna tare da jarumi. Allah ya taya mu Allah ya taya mu to ai shikenan To shikenan jama'a kowa ya je ya shirya. ai Allah ya wannan zabe. jarumi shi ka dangule ma ai sai jarumi ai sai jarumi haba jama'a
to washin in ban jarumi wa zan yi ai ka yi fari mai farar aniya su gari ba ke farin banza ba har isa gaban ka inda kake so babu mai tsare ma hanya ba wani bane face jarumi saboda shi ya kamata mu yi shi ya cancanta mu yi shi ne dacewar mu shi ne zai kai mu ga gaci ga zuciya ga alkhairi ga niyyar aiki ga udori na alkhairi ga addini ga sanin ya kamata mutumin kirki jarumi in Allah ya yarda wallahi sai jarumi ko da ko zan tafi da rarrafe ranar zaɓe wallahi jarumi zan zaba